Assalamualaikum warahmatullah. Masukallah mu baraka mu da yau. Yau kuma zamu kawo muku tafsirin Al-Qur'ani mai girma daga nan masallacin Wala Birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Eka sarkin malaman Gondu ya gabatar sowa lokacin rayuwar shi. Wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akramakallah, bismillah. Assalamualaikum ya jama'ar Ustaz Musulmi, gashi Allah madauki sarki ya sake kawo mu a wannan babban masallacin Juma'a da ke nan Wala, yayin da ake sauraron tafsirin Al-Qur'ani mai girma daga bakin sarkin malaman Gondu Malam Mareka. Yau muna biyar ga watan Ramadan 1432, wanda kuma daidai biyar ga watan takwas, wato watan Nasara 2011. Idan ana biyo da mu a cikin wannan tafsiri, mu aje ne a aya ta 63 a cikin suratul Isra'il. Za a tashi daga aya ta 64 insha Allah. Allah ya fi shima nan, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna 'ibadi laysa laka 'alayhim sultanu wa kafa bi rabbika wakila. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله مدعوك تركي يتي بشيطان ديتي دي حلقة تولية النبي آدم صبود آهي إتا النبي آدم غليشي أنت شكلم مع النبي آدم الآل تشينا غنيشي يتن تشكلم مع yace duk sai ya halaka Allah madaukakin sarki yace inna ibadi da harbayina almu'minina mu'minai almuqnitina wa qalbin imani laysa laka alaihim sultanu sultanun qarihi laysa laka bahi samuwa gare ka alaihim akan tasallutun sabuwa wa qawlun da qarihi ala igwa ihin da halaka su waka he bila biko kila bila biko bangin ka waka he ya to kila mai tsaro hafizan mai tsaro na kun gaba ina na gari mai tsaro min ka daga sharrin ka fa Allah ya take luna ya take luna suna dogara fa Allah da Allah shi da ka tunku dai wasawi suka batun duccin ka wai giwaika da halaka ka sun marda sannan ya koma ila da la ila tauhidi zuwa ga dalilan karanta Allah baya ya mabayi ne na gari alkawali waɗanda ka ambata sunan Allah ta kowane lokaci don shi an makamin korar shaidan ambata Allah duk wanda bai yawa ambata Allah shaidan na halauce shi in ya yi dabara kamar mu magani ne ambata sunan Allah inda aka abinci ka ce bismillah ba ku fita ne inda aka sha abinci ka ce bismillah ba ku fita ne inda aka shiga daki ka ce bismillah ba ku shiga ta ne kowane aiki za ka yi ka ce bismillah ya san ki ne ba yi tare da shi amma duk abin da ka kama ba ka ce bismillah ba to tare da shi dan za ku yi wannan aiki ko da ko saduwa da iyalin ka na saboda haka ambata Allah komi za ka yi bismillah na alhamdulillah bismillah na alhamdulillah to bai samu wuri shedanan da iblis ya wakilta don kowane mutum an ka haifa sai iblis ya taho ya bangare shi in ba manyan manyan bayan Allah da Allah ya tsare ba sai ya taho ya bangare shi shi kawo ɗane guda shi gama da mutum ya ce ga wane nan ɗan wane an haifa komi ka kai ka tabbata mu haɗu da shi
to shi wannan kare ne shi na nan da ke da kai ko wannan lokaci in ba ka ambata suna Allah akan al'amuranka cikin jin dadi kike da wadatuwa da ni'imtuwa in ko kana ambata suna Allah farko al'amuranka cikin damuwa kike da wahala don ko abin da kika ci sai zama da tsauri wani ya tabbi annabi da annabi wa da haka nan cewa ko wani mutum an kai wa sai iblis ya hada shi da dane guda wanda ya wuce take ta farko haduta sai wani ya tabbi annabi ya annabi manzo Allah haka kai yace hada ni amma ni na wa ai Allah ya san gare shi ya san gudun ta yi wanda duka ya abudi shedanan da iblis ya hada da annabi mu gudun ta yi duka ta kai ka ba ya da mai sunu da san Allah ya koma ila tauhidi zuwa ga da Allah kada ta Allah da kaulihi da san Allah da ta rabbukum allazi wa qawmukum allazi yujzi lakum al-mulka fil bahri latabtaghu min fadli innahu kana bikum rahima Allah ya rabbukum abadukum don ku kawo sama ne da Allah shi a taibo shi daya tantance kotawa shi daya kamata a yi tsoro shi daya kamata a dogara gare shi rabu ga ubangijin ku Allah sai shi an tsarki ne yuzi da ta farzata albulka zirage na kun gare a shukuru zirage ya fi rufina ta yi yara bi irta ta zini da ta kuwa ibra Allah shi ka ku iska da ta yi da zirage zuwa da koma ya sanar sheku da aka aikatar da su zirage in ana son su tahi su tahi in ana son su tsaya su tsaya sheku gargaɗar zirage kalmar da suke wani mai da tattabu don ku neman wannan da ya arzikinsa don ku zo wajen neman arziki ku ɗauki waɗanga kaya ku shiga manya-manyan jirage na ruwa ku kai wata ƙasa inda babu irin waɗannan kayan suka daraja yan kun san kuwa ku san waɗanda an gare su can waɗanda babu inda kun ka fito su kuma can suna daraja ku zo nan ku ciyo riba ku dogon can ku kama ku ci riba da tattalin wurin ku bude mai fara da ya arziki a ta alama da arzikin sarki mita jari da kaso da kasuwanci wani mai da samun riba wata hafini da tabbatar da mata ta nuna abinda kuka bukata a zai zuwa gare shi irin kayan ƙawanku babu su can irin kayan ƙawansu babu su wajen irin kayan marmarinsu babu su wajen ku irin naku babu su wajen to da kowane aka ɗauka aka kai can sai ki daraja da birbe da birbe wata hafini da tabbatar da mata ta nuna abinda kuka bukata a zai zuwa gare shi min ma zai ta yanga kun daga abinda babu kun inna huwa hakika ubangiji ka na bai kushe ibrahim mai jin kana bi kun gare ki tasheede ha ti hore ta tijira ke ki tasheede ha ti hore tijira ke la kun gare ga kun bi ya kun hi haya ga te ga na ro ga abu wa ma ka kuce kama kuna aiki kuna tahiya ki tasheede ha ti hore ta la kun gare ne ta sabu ma al da al'amura rayuwa sawa ka ba kun gulbi Allah zai shi afrikan Allah zai gulbi da shike ko shi ne mazan katul halaki wurin da ton halaka don gulbi wurin da ton halaka na sai Allah ya sanar shi ku ga irin sana'a da za ku yi ku kira ba tare da mun samu matsala ba wannan lalle gori na mai iko wa za mu ta kuma duk wa za mu ta kuma dur bil ba'd dad lamam tarawuna illa iyya wa lam ma najakum ila al bar araltum wa qala lam sanu kafura wa idha masakum an-nur kuma in wahala da sarabe ku a cikin tsani hilbar sun gulbi in hawaye da garake don tsoron luta inda ta ga da min amwaji gungun dunan ta ko gulbi kuna cikin gulbi kuna cikin dirgi cikin gulbi tsakanin warwalin gulbi ga iska ya taso gulbi ya dauko ta kuwa wannan tamaru wannan wannan tamaru wannan jirgi na tangar tangar kuna Allah ka agaje mu Allah ka ishe mu lahiya lokacin ba ku kira ko mu in ba Allah ba da wani lata da wata kurza da wani mai duk amal ke da su in ku ka zama cikin gulbi mai haka da kake da tsoron mutuwa inda kana da mai amma da gungun dunar ta ko gulbi da wannan hali nan da manta da una manta da una duk abubuwan da ku ka kira ku ka bota ma lallata su wuce
za ba sai su gushe an haɗu kun ga tuntunin ku ta burun awwal ku ga mota ba min ala ta buwa wala ta dubuna ba ku kiran ko inda iya ta Allah wa da shi ta dai don ko ta wani ga wuce wa yana wala za ka da zalaka rabbu wa to wani ga shi Allah la za ku ba ku gushewa an haɗu kun ga tunanin ku fi zalaka rabbu ga gonga le da mukon don ta mun ga Allah wuce shi Allah al'adu shi dai amma yau ko gona lokaci Allah inda ya tafi ku kun san kowa ba ya ba Allah shi dai kai shi ba ku tunan kowa ba ku tura an ba shi ba kowa ba ta da wani dabaru ne an ko ba ka to haka ran na ku inda kun ta baci ko wata dawa ba ta ke to an ko ba ka Allah da shi dai ga ta shi dai ga gora gare shi gare shi to haka nan ko dai ro karami ya ka je ka dogara shi shi a kuni shi kuwa dai amma ko ka ta buga yin shi ne to shi Allah ne shi ba mun je ba kai ta ba ta kuma ga Allah ke wuce Allah ga ba amma ma na ce ku lokacin da Allah ya dace ku ne labarin ka daga nuta wa Allah ko ya sa da shebu da labarin zuwa ga tudu da ku aka kun kama kaza a rubutun da wakau da kai ana tauhidi ga wurin ka ya tashi wata fiki da ke bance shi bi du'a da addu'a maka da nan sa kai mutun da ya zan ka hura bayan mutunci yahuda bayan mutunci din da amin ganin mu'min katta adi da mutuncin nan katta adi kamar shi Allah bin irada da kawai da kai anta da ce shi mai mutunci dan da duka isa ka dauke ya cikin matsala ka tsamo ta kai kokari ka tsamo shahido in yi to ka da shawara cewa ka gare ka abin da kai ka abin da kai mutun mutunci to da dayawa ba da yanta da ce shi mutunci balle wani أفأمنتم أن يقصف بكم جانب البر أو يرسل عليكم عاصفا ثم لا تجدوا لكم وكيلا ولكن عندي باب أبن أبيك المطمئن إلا قومي ذا شيء شيطان الله كوي عندي أبواب أثار amma duk abinda ba don Allah an kai ba karshe sai ta kai ci da dana kan yakum in mutuna sai ka gama ka gama tattare ne ka gama nan nan da shi ban ban ya ba mu antar to in ka san abinda kai don Allah kai ba mu ruwanka da gulbin nan duk dai in ya so ta kamo ku sai ta kamo
aitu raka de ya gamu da annabi sayyidina Abubakar suna tahiyya zuwa hijira ashe ayyukan da mai tsada a abido de ya gamu da suya wuce sun ko wuce sai gamu wasu bida ina an ga haka don ku ai Muhammad ya hita ai ka ji da an ka sa yan kokka ko ka ji da kuma tarar abani yadda tunai inda hito dai wannan kowa ba aho ina kana barin kowa ba non duka da tsama kowa sai ya ce ya brikita ko ya ce jinga ai da ya ce mutu da kona amma sai hon kote kawa doki ne go da ta muke duka jama'a dun da kuma kata kada yalla kata ka yi kwa do da doki ya kuma aka ta ta kai ya kuma hawa ya ce ya kuma ta kuma kama da ya ta ta kuma ta kama sai bai alƙawari da cewa bai biyan su dan nan kuma ba da kowa sannan ka ta rabu da shi da ruwa da laka dan ya da hukunci dai ga Allah ai da kuma kan mukarin kina ce a amin ta ya ko amin ce an ya hatu ha bukun jani ko da bari sassan tubu inoti inoti da ku ai Allah kata bi ayi bi ayi bi ayi da alqun wa da Allah ne mutai kuta ta karkarin kasa maqalu dan sun ayi bi birki ta da kun gare ko karun a da ka karuna ai wa da ka wa karuna wa hoshi azabun azabana jinsi da gare ina jinsin nuta saboda haka inda kuna da hankali wala wajah babu wajahi li amlukum da amintum ku ma'atta wa'ata hadda daidaita kudurtun iko ala nawa'in ga nawa'in gami min azab na azaba da ruwan da tudun duk da yana da Allah ai karunu da yawa annabi Musa kabari ya wani karatu mai yawa ga annabi Musa ya san kore da kware amma saboda son girma da kuri da abin duniya sai irin darajar da Allah ya wa annabi Musa da irin aka girma ma shi sai mai zahi wace hanya za a cire shi wala kan annabi Musa sai kadai ta da girma sai shirya da wata mata ya dinga mai tsada da ita ta zo ta shirya ciki na ƙarya dan an kai idan duka annabi Musa yana wa'azi taron kogaren na iya kasiyar sai shirya yan azolin idi din na hankalin taron na mai yawa in shina wa azibai wai kariya bai a matattawa da ya zina a mai kaza ba a zai hece wanda ya kaza a mai kaza wanda ya kaza a mai kaza in ya kai wurin zina din na zan ce mishi ko kai kai zina ana iya maka da ya ce ku zai ce ko shi ko kun ne a rubuta doki ki nuna gardiya zan ba ki kuɗi kaza ya ce to da yawa da ku kuɗi masu yawa da ta zo tafiya ciki na kara da hekwa ko ka ta gami ciki tsohon ciki ko da annabi Musa ta hina wa azi wanda ya Allah ya hana kasa Allah ya halanta kasa wanda ya kaza Allah ya yadda ya rika kasa wanda ya kaza zai kai ka batun zina ya ce wanda ya zina in bai yi aure ba a je a aiwatu in ya aure a je zai ce ko kana ya ce ko ni na ya ce a ce gidan wata an ce kai kai mata ciki yanzu haka ciki na nan ya tsoba ya ce a ina take aiwo a zo da an ka tsara wuri a wato ko ina wanda ya tete da nan ki da nan ko karuna ce ko ku duka sama ta ko karuna ne da gada ne ku ne ka da ce ce ta ce ce ta da ban da kana ka da wani abin nan shi ne da gada ne ke kaza da ko an buka da ne ba da ta Allah ka samu karuna Allah ka samu karuna Allah ka ka karu gare ka sai Allah ya ce mudan na gori fata an ba ka dama yau ka ta kawo ko abu da ka so sai ma ka sai ma sai ka ku ku ha ke an ga bi an ga ci an ga ci da Allah mun da wani da zan ji ko ji gare ne ce ku ko ke ta haka ko ko ta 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 mun sai ku da a ku don da ko ni kina an mu sa ka a ga ne mun da ba wa ne mun da da ga mun da ta ta mun ya ka ro shi kina da ke ta ta ko ku ka ara ka suna nan suna tsaya kasa bai wani abubuwan ka tsaya a kan suka tsaya kasa suna kai karshen kasa duniya na tashi ga kuma ta shirka wani a zaba na tashi da ubangiji da ruwa da tafi rubin ɗaya gare ko shi azabar da an kawo karuna azabar azaba na mai jinsu da kare kinar jinsu na jinsun nuta saboda haka wala wata babu wata hidi amnukun ga amincewa matuwa ta da daidaita matuwa kudurata
tare da dare ta kullu Allah ala ra'ayti ta karau in gabi min al'azab min azaba awul kula alaykum hatiba awul kula ko awul kula ko Allah ta hatiba tamam bani alaykum gadam ko ya Allah ta kullu shi muku wanduki ya rabbi ko hidde he ko me hata ta du'a ta qawmu dun kan wa da fa'amuna al-nuru wa tu'ti min ko ko ta sama summa kuma in ya rahi kam ku tu ko ya da yi muku wanduki ko da azaba mai kama da wannan la ta duba ku samu wakilan mai tsaron gare ku har da ba ku samu mai tsaro ya kuma da kaiwa min telefon da yawa kun amma men tumu ay yu'idakum fihi taratan ukhra wa yursil alaykum qasifan min ar-rih fa yughriqukum bima kafartum ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا أما من تنقوكم أمن شيء أن يدكم الله يساكي ما يدقوه دي سيسين قلبي سنة لولا قد تسا أميكا كشك قلبي كشك هذا دي كون لولا قد تسا أميكا كشك لا دي كشك هذا دي تاو تشيكي نتاقوما كما نكا ألا نقوم بكاتر شيكا dan lura nan ko da kai wannan ta koma gita ka koma shiga hadarin nan to ya kuma an kuma kama amma nan dun ko abokon amince ayu idu Allah ya taki mai shi kuni cikin gulbin nan ilbara cikin gulbin ya hako kuma duk na ya kama ko gulbin da kun ka doki na kama ko ana yayin shi lura ta koma kama dole ka tare tun da ba ka ci tare da wannan tare da hudu da gurawani da an ya halqa da Allah ya ta ci dawai ya ma take na arduku bi hawa gulbi min kungare Allah ya kawo sarki na koma ta iya wata za ta shiga da buru kamar dole kawai sai Allah ya saki sako kadu ko mai karhi min ali ne ya saka da kungare gari ma aska sarida mai karhi wanda yake la mu ba shi bi a bi shi ko wani abu illa qasahu wa ta ya kare illa qasahu wa ta da yashi ko su kare shi illa qasahu wa ta da yashi ko ya kusur shi wa ya kusur kare kun ka kun jirgin ko ya kun ka kun mota ce ko bima kwartan don bima kwartan don mutum din da kun kai ba ku kun don ku kun cin shin kuma in Allah ya saki kawo ko wannan bukata ya saki jarraba ku irin wata musiba la ta jidu ba ku samu tabi'a amma bi baya wanda ka rabuwa shi kwato da kun gare ku alaina la ta jidu ba ku samu tabi'a bi baya bihi da abin na lokon gare ku alai na gare ba ku sa tabi an mai bi na sada mata miki idan ar kuna da kabi dan mu bi ma ku Allah da abin da mun kai tabi kun gare ku kuma hasan kuma kuma hasan insana sanna Allah ya kodeta da mutum Allah ta kudu ku godiya idan ita an musabbabin da woman ni'ima ya kodeta da mutum ku godiya wannan shi kokari ya nemi taimako Allah ya tube daga tuwa ta ta dabi'a dan dabi'a mutum mutunci to shi kokari ne nemi taimako Allah shi ta daga wannan mugun dabi'a ta ce ta mutunci ta koma ga godiya don mutunci kawo gushe wani ima ta kai godiya ko dauma da ima ta kai Allah ya alƙawarin da ya ta kartu da azi dan nan to ya kwareta da mutum Allah shukuru ga godiya da kaulihi da zancen Allah da ta wala karkar rauna وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تبتيلا الله يكون لك متعين للنعم ومتعين ومتعين لك كاكا آدم ولقد كرمنا الله تعكيك من جل مما بني آدم وديا آدم فضلناهم من بيبي تديا آدم بالعلم والعلم wato duk da hurci don ko wuce irin zumata ka ga ganin tufar kamalata to za ka ga taga wani dabba kila ma dabbar daji ko dabba gida ko wani tsuntsu ko wani ƙwaro sai ka ga an ba ta irin wannan baiwar ta ma ta ka in ba ilimi ba don ƙarhi na ta ga ƙoto kana ganin kana buɗar gaba kai ƙarhi gare ka in ba kuma ya doka sai ka kauce dan za ku tuka ka gani gare ka daga nan za ki dole ka maka ka ko wata zuwa ta in karimci na kyauta wata dabba ka ga zakara sai ya samu abin ki ko
shiriba gurin ga nama su dace kandama in yi kandama yamma farkon su rute ya ko shiga diba rami aka mai ga waya ba ita shika yana shika wannan rami an gaba ba mataki gare ba gaba ta shika na shika wannan ko da aka rubuta zaga zaki shiga rami ina ganin mutum bai komi ai ta dawa mai kibi hasu hadi mutum ke ta gare komi na na inda mutum na in yadda bai kure zo mai shiri gaba ka ga nan a bashi an wani mashi bai san bai san kuwa alama da alama da alama da duk abin da abin sarrafa yanzu ki idan ka kunya iya ruwa sai shi shiri ce da ga yana ta kwana kiki to ko sai ga kiki ga hannu kullun ko shi gidan fara kuwa ya amma shi na gida ya kame shi wannan sai da awar mutum da zakuwa alama da alama da duka abin da abin sarrafa wata mun kun samu iko mai sana'a daga sana'o'i wa ganda da kada wannan wannan kawai su mutum bani adam awalan halka su amma yi tan tare ta Allah duka la'anar jumhura don mayawaitan malamai sun tahi la'anar jumhura don mayawaitan malamai sun tahi ala tawlid da rusuli ga hihi ta manzannin albashar mutum alal mala'ika da mala'iku wallahu alam Allah ce da sani don mayi tan tare kan Allah mala'iku to manzannin Allah sai manzannin Allah irin kullu azabi din nan sai mala'iku daraja to da kiran da yanzu jinsin mutum ya hadu ta da Allah kenan wa amallahu mun doke su su bani adam hidbar da tudu Allah ta rabu ga dabbobi ta ya mani ta ba ya kan sa mun kawo masu mai ni mai yan dabbobi masu kaki irin raguma sai su ho a rika ruwa ai ta ya mani ta wa amallahu mun doke su hidbar da tudu Allah ta rabu ga dabbobi wal bahr da gulbi Allah sun ga jirage wal zakarahu ma ardi ta zuna dai ba ta daga dada da المثلثات دادا مما يحصل ابو واسو دادي مما يحصل daga abin da ka tabbata abin da ka samu abi irin da aikin su kal halwa kamar dan da farya mun arzata su abubuwa masu dadi abubuwan nan masu dadi wasu su ka aiki su mai shi su masu dadi kamar dan da farya wanda ya fita dan da wanda aka yanka ya aure gari na na gero ko na shinkawa amma sai su kawo zuma ko madi ko wani mai kama da shi ko shuga sai a sa a dake su ta sai kuma zo zaki wannan ga da fiye ko kuma mun hore musu ba da aikin su ba ko mu samar shi su abu mai dadi ba tare da aikin su ba ka tamar kamar da bino yanzu da bino ba kai wani aiki iyaka da ka shuka dan gungunan ko ka fuka yace sai ga shi ya girma ya ji ya zaki iyaka kenan babu wani abu da ka samu zaki ka sa ciki Allah shi ya tafi ta mutuwa kenan don ka ji dadi ka tauri adami no gehen zaki wasa mani da mai gehen dadi in an mai na irin magana shanu an ka narke shi ko abin nan an ka samu abin ki dadi iyaka kenan ba kai wani aiki ba Allah ya sa mai dadin nan wallahi da nama wa ghairi zalika da wannan wannan wa radallahu duwan da ina kira da za mu tushe tunanin ni'imar da ubangiji ya yi ma dan adam shi gode wa radallahu mun fi itasu ala kasirin ga mayawaita min ma halqana daga abin da mun fasa datta kalba ha mai kamar dabbobi wa rubushi da namun daji mun fi itasu bi sharri da haka wal karam da girma tawlilan fi itawa bil aqaidi da kudurce kudurce asahiyat ingantacci wal amal da ayyuka salat nagari sun ma ashara sannan Allah wa ta'ala ya ba su bayan waɗanda ni'imomi kuma ya ba su tunanin da ka iya kawo tunanai ingantacci su san Allah su san inda abin da ya cancanta a yi mu'amala da ita gehen ubangiji da irin ayyukan da ya kamata a aikata kuma don samu daraja ta lahira da ni'ima da dawamiya shine ta muhi ta bil aqaidi da kudurce kudurce asahiyata ingantatta shine imani sahihi awwalu ma yajibu ala al mukallahi tashihu imanihi dinna wala amalu da ayyuka salat nagari asu ma alwatu ma yasalu bihi falla anhi ka aka masalati summa ashara sannan Allah ya nuni ila tahawud darajati ruwa ga bibita darajoji filahati lahira bayancin wadanga bai wata da an kawo bani adam nan duniya in sun ka aikatar da rayuwar sai da Allah ta nada aikatar da rayuwa muhimmin lahira a samu darajoji wadanda ba su lisawa shine ta summa ashara sannan ya nuni ila tahawud darajati zuwa ga bibita darajoji filahati lahira bi qawlihi da zancen Allah da ce yawmal hukul ulal yawma yad'u kullu nasin bima mihim famanuti kitabahu bi yamini
فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. يوم ندخون ranar da zamu kirai baralun badali na min yawma da min yawma da uku daga yawma da uku aw mansurun koko wadannan abin wanar da na bi ukuru katuna yawma da ula na da muka kira kullu unatin kowa da mai mutane bi imamin da shugaban su shine annabin su ko wani mutum mai kirki wanda ya jagorance su zuwa alheri ko kuma wani wani mumuna mutum da ya jagorance su zuwa ga halaka kaga ko tanga hihite akil mutanen kirki da sunan shugaban su na kirki akil miya kun mutane da sunan shugaban su mugun mutum yan biyu wala yau na da ula da kai kira kullu wala tun ko kullu kullu wala tun ko da mutane da imamin da shugaban su amma da nabiyin annabi su kau kala kau kala ce ya ummatu fulani ya al'umma wal ajiya ummatu muhammadin aw bi kitabi koko da latan amalan ayyukan su kau kala ce ya sahibul khairi ya ma'abuci aikin kwarai don nan duniya yayi aiki na gari da shi ai kira ne tan ya sahibul khairi ya ma'abuci alkhairi wa ya sahibul sharri Allah kiyaye ya ma'abuci sharri aw bi kitabi koko da latan su al-mana zala bin sawqas wa la yangare su kaya ahadul qur'ani kama ya mutana al-qur'ani ya ahadul tawrat ya mutana tawrat abu muqaddamihim ko ko ake yin su da mukaddamin su nabiyan annabi aw gar nabiyan ko na annabi kuma hutiya ranan nan in tattabo kuma hutiya duk wanda aka ba kitaba ko littafin tabe mai ni ga hannun sa na dama Allah ya sa cikin su ko mu sa'ada sunu asadiki lahira ko la ay ko dan da aka ba littafin ga hannun dama ya qara'una suna karatun kitaba ko littafin su fara suna farin ciki wasu ruwan farha suna masu nashadi wasu ruwan da farin ciki bi mahi da abinda a cikin littafin su min al-iman na imani wal a'mal salihah da ayyuka na gari suna godiya da kan dibin ta kamar da yan makaranta misali kana ga yan makaranta an kai jarabawa an kare wannan sun kai na daya da nabi sun kai na suna godiya na gari dukai na su garo dukai na su gado shi ko an sa ga ya zo ne wannan ya bugun ya soke kai wani a ka da wani ba nuri wallahi na musu sun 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 abin gana sun cuce cuto na sun kai duk abin ya karatu ma shi ba hawo ba shi ba da cuto ne na haka wallahi kula kula ba ana ka sa musu to can can ga abin da kai rubutu ba ka da halin ba irin nan duna da a kare a ce ka fa an kai ba can ga aikin ka rubuce kai kai karanta da kanka duk abin da aiki ka tabbata kai shi da na bane dai zai maye mutun nan babu inda zai danganta da higa kowa na kina Allah shi mai tsari wala yuqulmuna ba annaka samu la yuqulmuna ba annaka samu tilan ko da abu kadan mai amalihin na ayyuka ba annaka samu qadar ko da gargunun ishratin nawati to sabun su tsakanin naman gunsu da na tsakanin naman nan na dabino da gunsu nan na dabino akwai wata ilada asbiri sai ka kana wani lokaci ko kula da ita ba kai ta liƙe ga gunsu ko ta liƙe ga naman da bino to ko da gurgunan abu wanda an mahi wala kan wala kan tuwa ba a zaluntar mutum ko kan akai ba a naka samu daga ayyuka ne wala yuzlamuna ba a zaluntar su watilan ko da gurgunan ka sau gunsu la yunqasuna ba a naka samu kuma amalin daga ayyukan su kadara ko da gurgunan ishratin nawati ko sau gunsu walan yadkur ba ambaci man utiya kitabu ko bitmari wanda an ka ambata littafin an ka ba littafin ka ga hannu abu ba dalalatan dan gode alaihi galaifi qawli wa man kan fi hadhihi a'mi wa man kana bi hadhihi a'mi wa fil akhirati a'mi wa dallu sabila to nan ya amsa dan an ka ba littafin ka ga hannun dama da irin bushara da farin ciki da alkhairin da za su gamo da shi amma bai ambaci wadanda an ka ba littafin su ga hannu hagu ba don su ko abinda za su zojewa da shi ya kunce cikin zancen Allah don su masu wannan da wannan su da a faɗi suna aw wadanda za a ba littafin su ga hannu hagu an ka cewa man kana wanda zan amai makafu ana alhaqi ga wadan gaskiya hi hadhihi dunya a cikin wannan duniya ko shi ane makaro na an dariqin najati ga wannan hanyar kira fil akhirah fil akhirah duk wanda zan nan duniya duk inda hanyar gaskiya take bashi nan in an ta zuwa makaranta ka zo makaranta ka diddira ba ka gani ne
in an ta wajen wa'azi ana wa'azi ka zo ka dadi ba ba ku gani ne in an ta wurin wani aiki na gayya na lada kamar aikin masallaci ana ta kai da kawo ana dauko ana kawo in ka dadi ba ku gani ne in masallaci na ka zo ka dadi ba galibin ba ku gani ne ko a gane can baya shi ta homa kare shi ki kowa tashi amma in an ka ce maka bannata ana goge wuri kaza ko su bakin karuwa sun taho to su haka ba su kaya wa kadi ba ko sun ayi baki ba ai ka ba ka ba ka amma ka ran wanda da amma maka wa Allah ke gwanin garkiya ki har sai dani a cikin wannan duna hon shi amma maka wa Allah fi la ilaha illa Allah an dari kin da daga hanyar kira wa qira'atul kitabi kuma maka wa na ga karanta littafi don babu alheri ciki wal qamatul muddati kuma makahu na da tsaya da hujja wani tsaya da hujja a halin tambayar da kiri da munkara kuma sai idan ba ne wa annu shi amma hi bacin sabila hanya mun daga makahu a duniya nan duniya ni da wa annu na ce idan don gushe wannan tattali don ta lahira da an ta makauta wurin da kun babu babu mutun gyara ya wuce ni da wa annu don gudu an ce idan tattali wa huwa til kutu al mahallu bi gal don duniya nan na a wurin bida an riga ka so ta riga ta wafi wala zala ayat da za karanta ta sauka fi saqihin gabani saqif wasu jinsi na na laraba lamma wafadu lokacin sun kai gayya ala nabi sun ka to gun annabi sallallahu alaihi wasallama wa qalu sun ka tema annabi mu bai ko kamuna ma mu baya ala an to haram bisa ga haram tawadi na rahim li ya sama ala arab don laraba su ji annaka cewa kai a daita na ka ba walantu da abinda ka ba ka ba da mutum guda ba sun kayo gayya sun kala kai inda annabi sun ka ce muna sun ka haramta rahimmu wato yankin mu ka ce hurumina kamar yadda makka take hurumi sun zama nan annabi ibrahim ya bayyana zaman ta hurumi kamar yadda madina take hurumi sanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana zaman ta hurumi to shi kuma rahim su annabi ya ce hurumi na sun kai gayya sun karaka sun kai da annabi shi musu haka nan kuma annabi ya ce Allah daga Allah na Allah shi ya ce sun kace da bayan wata muna mu bai'a da ka zanga babu abin da ya kaso illa da musulunta sun kace mu da ma mu bai'a Allah an tore ma bai daga ka haramta wadiya na rahim mu ne zama al'arwa don laraba su ji annaka cewa kai a dai na ka ba mu wannan tore abin da baka ba da mutum guda ba fa ya sa'alu in kuma laruwa sun ka tambaye ka yaya kasawa kasa yanki kaza hurumi ko kulka ce Allah wa Allah amara ka shi ya hore ka zalika da haka Allah ta yi in ka du wa in ka du la yabtununa ka an alladhi awhayna ilayka litabtari alayna ghayra wa idhan lattaqazuka khalila wa in hun dahir su wadantan laraba bani sakiya a ina hakika su ka du sun kusaci kada ko sun kusaci ne ya fitu nunaka su auka shi ka ga fitina wato ba don ka na masumi ba wanda shike da tsananin son shi da ga an musulunta ba don shi na masumi ba da sun auka sai ga fitina amma dake masumi na Allah ya kare shi yuke unaka su auka shi ka fitina ta fitina bistin zalika da sauka sheka alal ladhi daga abin nan auha yana da mun ka aiko da ka zuwa gare ka ne tantare don ka kawo gara hu wannan abin da mun ka aiko ka alai na gare mu nan aka mana hukunci hukunci wa idan hukatin nan law adda ka aika zalika wannan law adda ka aika zalika wannan la takhuduka da sun rike ka halila masoyi da kuma ka zan bari an barrantacce an hulati ga soyayya ta inda Allah Allah ya tare daga haka wakilu kuma an ce al-ayat wannan aya ba gabanin sake mun tassa kamar an ce na zalla ta zafa yi Quraysh ga Qurayshawa shi ne tun lokacin da sun ka tare da Nabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wa qalu sun ka ce lahu gare shi an ta kai sayyiduna shugaban mu kake wa mun sayyiduna dan shugaban mu hake a qabil ka hukkan to ala ba al amri na ga sashen al amarin mu wa na qabil mu ko mu hukkan to ala ba al amri ga sashen al amarin sun ka zauna sun kai makida kun ka bar mutum da yake Muhammadu mutuna mai soyayya mu tsakanin mu da ubanne ne da kakanni ne mun gade shi ya gade mu saboda haka
guma kanmu da muka bota ma mu taita da shi mu bota musu shi ko Allah ne shika bota ma mu taita shi mu bota in aka taya aka bota ma nashi a tawa bota mu namu awa aikin gayya sun kai shi sun katawa ko sun ce aya gare su sasauka amma dai godancan ko ga wadanga ko ga duka don aya na sauko akan wani sababi in kuma wani abu mai kama da wannan ya to mata ko mata ko akan ne fa yakunu sabin zan fa yakunu al'amari idan bima ana da ala qawlihi zan cin Allah da ce wa dulatu da hinu fa yiruhununa wa du sai gure la tu da hinu da zaka mudahana muna hucci wayir hinu su sai mudahana muna hucci ka karkato to karkato sako yan sako wala wala an sabbatana ka wala wala sabanna kala karke tatarkunu ilaihim shay'an qalila walla an tabbatnaka Allah yace ba don mun tabbatar sheka ba Allah la yi bisa gaskiya min izmat da isma wanda Allah ya baka shine tsari wato da annabawa da mala'iku masumaina su ko sun ki ko sun so ban dai ba su so ba su sa'a ma Allah ba su da halin sa'a ma Allah Allah ya musu wannan baiwa amma duk wanda ba su ba sai wanda Allah ya tsare Allah ya tsare ko shi an abinna an tabbata sai da izma shi an ce ko shi na dalili ko shi na dalili yana ana goyo ne in an ka goyo shi an ka taso mai inda aka wake wake ko wani kide kide san da duk mai ji zai fara jin sautin kidin nan kowa ka sai fara ishare shi bai falkawa sai an gama an ce wata rana shi na bai ma zan ba digi ba shi na matashi karami ana doka kokai ana aiki nan Ka'aba kina doka koko ga kawa da tai kan na da wato akwai hasiya ba ga mai kaya kina doka koko kungu ga kawa da tai duk matasa iri ne kowa ya dai ba zane ne yayi gamo kina doka wani ya aza kawa da kina aza kawa da wani aza kai kina aza ga kai amma shi bai bane da abin diki abin sutura ta duk karni ne wadan duwari ne kowa dai yayi kariya ga inda abin ga kaya sai wani ami ne ya ga tausayi dai gashi na doka ga kashin ka fada ta babu abin sai shi ya zama shi azama sai fada suna ka ga bai zama kuriya ne shi na cikin shuguri kina cikin shuguri sai shi a cikin halin da tun da yake ba to wani hasiya na ruwan ubangiji laqad kitta hakika ka kusaci arauta ka kusaci aishi inan annabi yusuf zaliha audun nan da tabbata shi sadu da ita an ce samun mace mai kyau din tana da wuya saboda tsananin kyanta ko wani annabi da mutum duk annabi da ya gane dole yana son ta kina an ka ce wala qad hammat bihi wa hamma biha don ko ka tana son ta amma izma ba ta bari ta so mai da wannan hali ta tana a'udhu billahi sai ya ba da mai tabbish da ya kai ga kowa to sai ga bushi bude ba sai ya bude ba duk izma ta wallahi kara mutu daraja Allah ya ba mu albarka wala kada kitu hayika na kusaci karautu na kusaci wala kada kitu hayika ka kusaci karautu ka kusaci da kana ka karkata tamilu ka karkata idan yanzu a gare shi an koda ka dan saboda tsananin so a wulunta da a gare shi rukunan karkata kalilan kana rashin duk don tsananin kai da yamma miya gundu barun su wagaya ta kai kuma da matuka eh tuma maka himman doka bi imanin da sun imanin su su sun kai gaya da iya baki da kai ko ka kai gaya ga sun su imani sai sun ka dai ga baki da sun haka ma da abin da kaka so ba don tsarin Allah ba da sun kusaci su karkata sheka sariyun bayanai suke annabi ja annabi alaihi salamu aminci Allah ya tabbata garin Muhammad bayanihi ba bi da batin ga karba su ma kuwata da'i tare da ƙarhin abin da ka kira alaiha zuwa ga shikar ba musu shine tsananin son imanin su wadalilin kuma wannan dalili na alamata ga annabi ismata cewa isma tsari daga sabo bi tauhidin la ya tabbata da katari na Allah wani katari na Allah wa imzi da tsaro ne wa kana alaihi salam manzon Allah mai tsira da aminciya ne ya kula ina cewa ba'ad zalika bayan faruwar wannan hadisa ya ta Allah la takilni ila nafsi darta aini Allahumma ya Allah la takilni kada ka sake ni ila da su zuwa ga kai na darta aini ko kita kira idan la adana idan la adana kadai fal hayat wa ni fal mamat summa
la tajidu laka alayna nasira. Idan lokacin nan lawar kanta da ka karkata Allah ya kare daga haka. Inda ka karkata don al'ari sanar da mutane kada wani wanda zai ce cewa in ya sabo Allah na Allah bai bai komai saboda tsananin sun da Allah ka mishi ba wanda ya kai wannan sai da Allah ya tsare ka in ya so ko shi gafarta ma in ya so. Idan lokacin nan lawar kanta da ka karkata na tsakanaka da mu dan ganin shekaru uku a tsaye wa da bilbiyar azabul hayat azabar rayuwa wani iba da bilbiyar azabul mata azabar mutuwa. Ai da mun dan dan shekaru misalai tan ka cibi na mai azaba abinda aka azaba ga garu ka wannan ka bihi da shi hidin ne nan duniya wallahi ta lahira wa ilahu ta bi ma'ana fi watan level mamatu watan bi azaba cikin duniya da kuma bi azaba cikin lahira watan wa mai daraja in yayi laihi to laihi ne sai shi laihin wanda ba mai daraja bane bi zunubi shi yasa ko rashin laya annabi yayi to masassara ce akalla biyu din masassara wanda ba shi ba in yayi rashin laya kware shi rashin laya ka buga ne dan daraja ce yana yace misalai kan ka jibi na mai azabu abinda aka azaba ga garo ka wannan ka bihi da shi dinai nan duniya wal akhirati lahira wal ilahu taliqa wa nabi ma'anahi ma'anafi ga yata sumu kuma da ka karkata la tajidu ba ka samun nasira mahani la tajidu ba ka samun nasira matamako la gare ka alaina gare mana amma hani min daga azaban nan wa yan kadu la tayuna اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا من إذا أراد شيئا أن يكون له كفوا يكون الله دعاه تم له كفوا من يرد عنا Allah ka gafarta mana gafarta mu uwayenmu da ubannenmu da malamanmu ka gafarta mu dukkan musulmi bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana shi Allah ka zauna da kasan mu lafiya ka ba mu alkhairi ko wani iri abinda kan hannun mu duniyar mu lahira mu Allah ka ba mu shi abinda ka tutar shi mu Allah ka kiyaye mu da gare shi ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama wa lafiya ka tuwa mu nasiri masu neman mu addu'a manya da yara maza da mata Allah ka san kowa ka san bukatun kowa Allah ka biya mu kowa bukatun ta alkhairi albarka alqur'ani البركة أنبيك محمد صلى الله عليه وسلم بسر ربنا غفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم الحمد لله رب العالمين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين Allah shi karbi abin da aka roƙa sauki malamai Allah shi ƙara taimakon ka Allah ka sauƙaƙa wa roƙa abin da ya tsananta Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya Allah ka haƙu da masa kuma wata lafiya da Allah guda mu kashi ne lafiya da Allah ka ba mu alheri da cikin wutan ka Allah ka sa mu cikin wanda aka ɗauka cikin wutan ka Allah ka ba mu alheri da cikin wutan ka hajjin giman guda ne Allah ka sauƙaƙa wa duka abin da ya wace mu kuma lafiya da zama lafiya da gama lafiya Allah ka zanta shi mu lafiya Allah ka zanta ka samu lafiya don kuma goda ne ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali don lokaci an ba da mu lafiya
Allah barki wa ta'ala zaman ketam Allah kebaamu wa rahma masya Allah sabakat yang kita mengurangi Allah kebaamu ala ruh daskin zaman ketam Sayukan daskin zaman ketam Dibalai dan musibah Allah ketungku dia menusudu Allah kecil Nabi Rahmati Allah kecil anda bahad meragu Jaya Rabbana atina hid dunia sinatum wa ila akhiratih sinatum wa gina azab an-nair Subhana Rabbika Rabbil Izzati Amma Yasifu wa salamu ala al-musallin Alhamdulillah Rabbil Alamin Jemaah Assalamu ya kacin amin da sauƙaƙe kuma a yau wato biyar ga watan Ramadan 1432 wanda kuma ya daidai biyar ga watan 8/2011 an ajiye ne aya ta 74 za ta tashi daga aya ta 75 idan Allah ya kai mana gobe kafin wannan lokaci sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.